Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan shafin. So yau za mu yi magana akan calculus. So calculus ya ɗan danganci wasu topics under shi ko na ce subtopics. Akwai differentiation, akwai integration. So kowannensu kuma yana da faɗi sosai. So yau za mu nuna yadda ake misali differentiation. So under differentiation akwai abu da yawa. Misali akwai polynomials, akwai trigonometrics, akwai log, akwai exponential. So yau za mu ɗan taɓa wanda suke like polynomials, wanda za ka ɗan gansu daga su x ne, daga su sai kuma nan ba haka ba wani abubuwa da ya danganta a gare su. An gane? So shi ake solve differentiation. Misali za ka ce haka x a ce ta zo da power 2. So ita wannan za ta tsallako nan ne, kuma za ka rage ta da 1. An gane? So in ta tsallako ka ga zai koma haka da x ko, ita kuma 2 minus 1 zai koma 1 ko, to shi ne ka gama kawai. Ta tsallako kuma ka rage ta da 1, shi kenan. An gane? So bari mu ga misali from our question. Let me see. Let me start with number 1. So y aka ce equals what? X square. So a ƙa'idar mu muka ce ai 2 za ta duro ko, kuma za a rage ta da 1. So sai ka ce dy dx. Wannan y ɗin ita ce wannan. Wannan x ɗin ita ce wannan. An gane? So akan ce mai dy dx. Tun daga nan za ka san differentiation kake. Kana jin dy dx. An gane? So sai ta duro ko, 2 ta duro. Kuma ga x ka ce 2 minus 1. Sai ya baka me? Sai ya kasance 2x, 2 minus 1 ya baka 1. Wanda ba ma sai ka rubuta ta ba wani lokacin waɗannan. Shi kenan ka gama. An gane? So wannan shi ne question 1. Bari mu yi question 2 mu gani. Question 2 aka ce y is x power 3. So kamar yadda muka ce wannan za ta duro ko, sai mu ce dy dx is equal to 3 ta duro ko, kuma 3 ka rage ta da 1. Sai ka ce x 3 minus 1 ko, sai kuma ga tirinka ga x 3 minus 1 zai baka 2. Shi kenan ka gama. An gane? So shi haka yake. Ta duro nan kuma ka rage ta da 1. Kamar yadda muka yi a ƙasa. Ta duro ga shi kuma ka rage ta da 1. So a ƙasa kuma duka sai ya baka 3x power 2. An gane? To sai mu je next question ko. Next question aka ce y is x power 4 ko. So kamar yadda muka sani sai ta duro ko, ta tsallako nan, kuma ka rage ta da 1 ko. To shi ne. Bari mu gani. So sai mu ce dy dx is equal to, ta tsallako ko 4 haka, ga x kuma 4 ka rage ta da 1 ko. So sai ka ci gaba. Sai ka ce 4x 4 minus 1 sai baka me? Sai baka 3 haka. Shi kenan ka gama shi. An gane? So wannan su ne basic question ɗin ƙananu. Nan gaba zai iya ƙaruwa, a maimakon guda ɗaya sai a baka 2. Misali kamar yanzu x power 4 ɗin nan sai a ce ma plus kuma x power 2 plus haka. An gane? Yana ɗan ƙaruwa, amma dai ka fara iya mai ɗai. So bari mu je next question mu gani.
next question aka ce y is x. Wani zai ce to bai ga power ba ake ciki. Ya akwai power 1 ce, amma na gaya muku ba a fiye rubuta ta ba a maths, tana nan amma an gane. So maths mafiya ba a fiye rubuta 1 ba, amma akwai 1 a nan. Misali akwai 1 a nan, akwai over 1, to komai a zagaye yake da 1. Saboda an san 1 ba ta fiye ɓata abu ba, shi yasa ba a fiye rubuta ta ba. An gane, amma kusan komai a zagaye yake da 1, kowace number ko kuma kowace letter. So yanzu ga shi nan, ka ƙaddara akwai 1 a wajen. So kamar yadda aka ce sai ta duro ko? So 1 ta duro, kuma x ya kasance 1 minus 1 ko? Sai kasance 1 ga x ɗinka, 1 minus 1 zai kasance 0 ko? To shi kenan. Amma kuma indices, a ƙa'idar indices, in ka ga komai power 0 yana kasancewa 1 ne. Ko biliyan ne ka gan shi power 0, misali haka 0, 0, 0, 0, ka gan shi power haka, kuma wata number ce, kawai 1 ce. An gane? So ƙa'ida ce ta indices. So kuma ga shi x ta zo da power 0, don haka 1 za ta koma. So sai mu ce wannan ta koma 1, ita kanta da kanta. So sai kasance dy dx is 1 times kuma me, ita wannan da ta koma 1 ɗin sai mu ce times 1. Sai duka sai baka me 1. 1 times 1 dama 1 zai baka ko? So amsar mu ta koma me 1. An gane? So kamar yadda muka daga farko, mun ce 1 za ta duro, ga shi nan ta duro ko? Kuma 1 minus 1 sai kasance baka me 0. So komai kuma in ya zo da power 0 zai koma 1, ya rikide ya koma 1. Ƙa'ida ce wannan. Sai kasance x ɗin mu ta koma 1 ga ta nan. Da kuma akwai wata ajiyar 1 a nan. Sai kasance ga 1 times kuma 1 sai baka me duka 1. An gane? So bari mu je next question. So our next question aka ce y is 2x square ko? To wani zai ce ga 2 ya gani, ɗazu ba ya gani. So ita ma dai 2 number ce, kamar da na gaya muku, ɗazun ma dai akwai 1 a wajen. Misali kamar haka, akwai 1, ita ba a rubuta ta ne, an gane? Amma dai akwai 1. To yanzu kuma ga shi 2 ce ta bayyana, ya kenan? So ba wani abin tada hankali ba ne. Ko yanda za ka yi, za ka ce dy dx ɗinka, kamar da na gaya muku, y ɗin nan ita ce wannan ko? X kuma ita ce wannan. An gane? So ga 2 nan, sai ka ce 2 ɗinka tana nan, ita wannan wadda ta zo, ita kuma wannan dama aikin ta yi ta duro dole wajen ko? Sai ka ce times 2. Kuma dama za ka rage ta da kuma 1 ko? Haka. An gane? Wannan 2 ɗin ita ce wadda muka zo da ita. Wannan 2 ɗin ita ce wannan wadda ta dira. Kuma dama kuma da minus 1 dole ce. An gane? So sai kasance dy dx equals to 2 times 2 sai baka 4. An gane? Ga x ɗinka 2 minus 1 sai baka 1. Ka gama. Ka ga dama ba ma sai ka rubuta wannan 1 ɗin ba, kawai an san akwai ta ka ce x 4x kawai shi kenan. Ka gama ko? An gane? So shi ne abu. So our next question shi kuma shi ne me? Shi ne aka ce y is 3x power 4 ko? So kamar yadda muka sani dai, sai mu ce dy
dx ƙa'ida za ka solve ka fara rubuta wannan 3x wannan wadda muka zo da ita ko times me ita 4 ɗin nan da ta tsallako na gaya muku dole ta tsallaka ko kuma x 4 ɗinka minus 1 an gane sai ka ce to shikenan next dy dx is me 3 times 4 sai baka 12 an gane ga x ɗinka 2 minus 1 sai baka me 3 so shikenan ka gama an gane to 3 ɗinmu ga ta nan ita muka zo ko ga ta nan 4 ɗinmu fa ita ce wadda ta tsallako nan 1 fa ita ma daman ƙa'ida ce kai minusin da 1 an gane so sai muka ce 3 times 4 sai ba mu 12 4 minus 1 can sama sai baka 3 an gane to wannan shine ƙa'idar so yanzu za mu yi question na ƙarshe shine aka ce y is 3x haka kawai to ya za ka yi wannan sai ka ce dy dx is equal to me 3 kamar da na faɗa ɗazu kamar akwai 1 ana aiko to in ma 1 ta duro haka za ta koma ko sai kuma ka ce x 1 minus 1 kenan ko sai mu ce to dy dx ya dawo me 3 times 1 3 ko ga x ɗinka 1 minus 1 ya ba da 0 ko to ɗazu kuma ka'idar me muka ce ko me ya zo da power 0 ai 1 ne ko to kuma ga nan complete ya zo da power 0 kun ga zai kasance me zai kasance 1 ɗin kenan sai mu ce dy dx ya kasance me 3 times power x power 0 nan da ta kasance me 1 ko sai mu ce to 3 times 1 ya ba mu me 3 so ka gama kenan an gane so tun daga farko 3 x ko to akwai power 1 ko ka rubuta ko baka rubuta ba dai an san akwai ta an gane to sai ta duro kamar haka tirin mu daman da ita da muka zo so kuma ga 1 ɗin mu kuma minus 1 so ga tirin mu tana bin mu ko kuma times 1 dama ba za ta canza ba so kuma 1 minus 1 zai baka wannan so ƙa'ida kuma dama na gaya muku komai ya zo da power 0 duk yawan shi duk ƙanƙantar shi zai kasance 1 ne an gane to sai ya kasance 3 ɗinmu times ɗazu x ne power 0 amma kuma da mun ce za ta rikide ta koma me 1 so sai ta rikide ta koma 1 sai kasance me 3 times 1 sai baka me 3 so abin da ya faru kenan so yanzu zan ba ku assignment ku je ku buga ku gani kai practicing kun san practicing shine komai in ba ka gwadawa ba za ka iya ba za ka ga abin yana da sauƙi in kana gani amma in ba gwada kai ba ba za ka san yadda yake ba kuma ba za ka goge ba an gane so a dinga ƙoƙari ana gwada daki-daki so ina so a ji a gwada min wannan a samu y is equal to misali a ce 5x power 2 number 1 question ko number 2 a ce min x power 6 sai kuma wannan a ce min 10 power 10x ko yayi shikenan sai kuma a ce wannan misali x power 3 an gane sai kuma wannan na ƙarshe misali a ce 3x power 3 so wannan assignment ne yake so kowa zai yi shi an gane a je a yi shi gashi na number 1 5x square number 2 x power 6 number 3 10x kawai number 4 x power 3 number 5 3x power 3 wannan shine assignment da nake so kowa zai gwada on his own sai ka bi nawa sai kuma ka gwada naka dama kuma dole kana da littafi a gefe kana rubuta
kana kallo yanda ake, daga nan kuma sai ka zo kai ma kai naka, an gane? So wannan a nan za mu tsaya, nan gaba za mu ɗan ƙara mai upgrading mu ga yanda zai kasance, in ya ɗan zo da minus in kuma ya ƙaru haka dai, an gane? So shi ne, so bissalam.